Assalamu alaikum jama'a, yau za a yi bayani ne akan yadda za a saukar da bidiyo a Facebook. A shiga Play Store, a searching bayan Facebook video downloader. Yawa kamar wannan. Yawwa sai a zo kasa a shiga wannan. Yana shiga kuwa kawai sai ku install nashi ku shiga. Zai kawo ku kamar nan. Kun ga yadda ake amfani da shi a nan gurin. A nan wajen kuna shiga sai a nan wajen ku saka phone number ku da kuma password naku sai ku yi login. Yawwa daga nan sai ku shiga nan. Yawwa yana dan sacin kenan. Ya gama sacin kenan sai a taho nan menu kenan. Yawwa nan wajen bidiyon nan sai a danna a shiga. Kamar wannan kenan. Wato sai a taba kan bidiyo zai kawo kamar haka. Sai ku shiga HD download. Haka yana nufin yana kan sauka kenan. Sai ku taho nan ku duba yadda yake sauka har ya gama. Yana kan sauka. Wannan a zaman tallansa yake. Build your career, apply today to join our powerful community of education. Talla ne na kan application din. Kusan yanzu dama application ma ana samun kudi. Yana kan sauka. Yawwa kun ga ya sauka? Kun dai ga ya sauka? To kawai sai a danna nan. Sannan ku je kan waya ku duba idan ku ko ya sauka ko a'a.
duba har ya zo nan gurin. Yawwa wannan shine a takaice yadda ake sauko da bidiyo a